السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sheikh Yaqub Ali Zawad Fani da yake bayyana rayuwa da halayya da ɗabi'a ta Masihul Maud alaihi salam, Hadar Shek Yaqub Ali Sahib Irfani a bayyana cewa ta yadda za ka sake ganni karamci da kyauta da farar zuciya ta Masihul Maud alaihi salam ita ce idan ka lura da yadda yake shiga tsakani ya kuma taimaka wa mutane ya yi musu ya taya su magiya. Wani lokacin mutane kan zo gare shi da wani bukata wacce ta fi ƙarfinsa, wato ta fi ƙarfinsa saboda ta hannun wani ne za su cimma wannan buri. Kuma ko da kuma mutumin da za su cimma wannan buri shi mutum ne da ba zai taɓa zuwa gurinsa ba domin neman tasa biyan buƙatar. Wato a nan abin da ake nufi shine yayin da shi zai nemi wasu mutane su taimaka wa wasu, amma shi ba zai neme su da su taimaka masa akan kansa ba. Sai ya rubuta cewa wannan wata fitacciyar ɗabi'a ce wacce take da wuya ka same ta ga mutane da yawa. Sai yake kawo misali ga Mirza Imamuddin Sahib, inda yake cewa ba abu ne ɓoyayye cewa wannan mutum gawurtaccen maƙiyin wannan jama'a ne, sannan kuma yana matuƙar nuna adawa ga iyalan Masihul Maud alaihi salam. Amma duk da haka Masihul Maud alaihi salam yana kawar da kai game da ƙiyayyarsa dangane da al'amura na duniya. Wato abu ne wanda ya bambanta game da al'amura na addini, domin Masihul Maud baya jure ƙiyayya game da al'amura na addini. Amma game da al'amura na duniya Masihul Maud baya damuwa. Ma'ana dai game da kyautata wa mutane Masihul Maud alaihi salam baya nuna bambanci tsakanin maƙiyi da abokai. Sau da dama wannan mutumin ya nemi taimakon kuɗi a gurin Masihul Maud. Kuma duk da wannan karamci da Masihul Maud ya masa, ya ci gaba da nuna adawa da zama gawurtaccen maƙiyi. Wata rana wannan mutum ya so ya siyar da wani doki, sai yake tunanin gaskiya babbar dama da zai samu farashi mai tsada shine tura shi Jammu domin ya siyar da wannan doki ta hannun Hazrat Hakim Mavi Nuruddin Sahib, wato wanda ya zama Khalifatul Masih na farko, domin ya samu farashi mai tsada. Hadar Khalifatul Masih na farko sananne a gurin shugabanni na wannan yanki waɗanda za su iya siyan doki. To da wannan tunani a zuciyarsa, Mirza Imanuddin sai ya roƙi Masihul Maud da kansa da cewa don Allah ya taya shi rubuta wasiƙa zuwa ga Hazrat Mavi Nuruddin Sahib yana masa magiya domin ya taya shi siyar da wannan doki. Masihul Maud alaihi salam bai ki wannan bukata tasa ba, kuma ba tare da shayi ba ya rubuta masa wasiƙa zuwa ga Hazrat Mavi Sahib, inda yake ce masa, ka sani cewa ƙiyayya da adawa ta Mirza Imanuddin ba abu bane a sirri, amma kuma duk sanda mu muka samu damar yin nuna nagarta da kyautatawa, to ƙiyayya gaskiya ba ta ratsa zuciyar Masihul Maud alaihi salam, kuma bai taɓa yin shayi ko jinkirtawa wajen amfanarsa ba. Wasiƙar da Masihul Maud alaihi salam ya rubuta wa Hazrat Mavi Nuruddin Sahib ita ce kamar haka, kamar yadda aka rubuta. Masihul Maud ya rubuta cewa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai, muna yabon Allah da yi wa manzansa salati. Dan uwana mai karamci Mabi Hakim Nuruddin Sakib, Allah ya ci gaba da kare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a gare shi. Makasudin rubuta maka wannan wasiƙa domin ya dan dame ka da wata bukata. Ina fatan kuma ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba wajen cimma wannan buri na wannan bukata. Bukatar kuma ita ce Mirza Imamuddin Sahib, wanda yake ɗan uwana, yana da wani gawurtaccen doki da ya kamanci shugabanni su siya, kuma yana son ya siyar. Kasancewar gama garin mutane ba za su iya siyan doki mai tsada ba, sannan kuma shugabanni suna son dawakan da za su yi alfahari da su. Ina roƙonka da ka roƙi ɗaya daga cikin shugabannin Jammu Raja ko ɗaya daga 'yan uwansa da su sai wannan doki da tsada. Idan kuma sun yi niyyar za su siya bisa gaskiya, to za mu turo maka wannan doki. Bayan ka yi dukkan ƙwazonka, sai ka gaya mini me ke faruwa. Wassalam, daga gare ka Mirza Gulam Ahmad. Wannan abu ne da ya fara 1888, kuma ko da yake Mirza Imamuddin ya riga ya zama ɗan adawa, amma Masihul Maud alaihi salam bai yi da'awarsa ta zama Masihul Maud ba. Ala iya halin da a cikin wannan yanayi ma ya taimaka ɗan uwansa. Hadarar Sheikh Muhammad Nasir Sahib, Allah ya ƙara taimaka masa, ya rawaito cewa wata rana na kasance a gidan haya wanda wani kafinta ne mabiyin addinin Sikh yake mallakin gidan. Gida ne kusa kuma da na Mirza Nizamuddin Sahib, shugaban wannan ƙauye. Ba tare da wani mummunan abu ba, mai gidan ya nemi faɗa da ni, ya nemi in bar gidan. Sai na ce masa, to amma kuma mun rubuta yarjejeniya, sannan kuma ina biyan ka kuɗi a kan lokaci, kaga ba zan bar gidan ba. Amma sai ta nemi taimakon Mirza Nizamuddin domin a kore ni. Ta gurin Khairuddin, wato mai gadin wannan ƙauye, sai wannan mutum aka ci gaba da kirana. Wani lokacin in je, wani lokacin ba zan je ba. Ala ayya halin su dai suna son su firgita ni, su yi mini barazanar domin in bar wannan gida. Amma duk da haka sai na ƙina bar wannan gida. Mirza Nizamuddin Sahib sai ya nemi taimakon Sheikh Yaqub Ali Sahib. Sheikh Sahib sai ya mini nasiha, inda yake cewa zai fi alkhairi idan ka bar wannan gidan. A wannan lokaci dai duk da haka, ni kuma ba a daɗe da haihuwar 'ya a gidana ba. Wannan sai zama abu mai wuya gare ni da in bar wannan gida. Sai na gaya wa Hazrat Mavi Nuruddin Sahib. Mavi Sahib sai fushi da Sheikh Yaqub Ali Sahib, inda ya rubuta masa wasiƙa da cewa da farko ai kamata ya ka sama masa gida kafin ka ce ya bar wannan gida. Bayan Mavi Sahib ya bayyana fushinsa, Sheikh Sahib sai ya shiru. Amma wadda da aka Mirza Nizamuddin sai ya ci gaba da tilasta mini in bar gidan nan. Daga bisani sai na rubuta Masihul Maud wasiƙar gaba ɗaya. Ya yi matuƙar baƙin ciki, ya ce mini, karanta wasiƙar ka ta sanya ni kunci, da a ce ina da wani gidan da na baka, amma zan sanya al'amarin a zuci, a gaba idan na samu zan baka. Sannan sai ya ce mini, idan na zo sallar azahar, sannan Sheikh Yaqub Ali Irfani yana nan, ka tuna mini. To a wannan lokaci ana ci gaba da faɗaɗa masallacin Mubarak. Wannan shi yasa ana sallah ne a gidan daga bisani ya zama na Hazrat Mirza Bashir Ahmad, Allah ƙara da a gare shi. Lokacin da muka je sallar azahar, Masihul Maud alaihi salam shi ma ya iso. Kafin ma in ce wani abu, sai ya ganni, shi da kansa sai ya ce, akwai wata mata daga gidan Mirza Nizamuddin Sahib, ahalinsa ta zo gare ni, kuma na tura mata saƙo ba za a sake damun ka ba. Kuma tun daga wannan lokaci ba wanda ya sake damuna. Na kasance a cikin wannan gidan har sai da daga bisani Sadar Anjuma Ahmadiyya suka bani gida a hukumance. A sanadiyar haka sai na bar wannan gidan. To amma a wannan lokaci kuma halayyar wannan mata ya sauya gaba ɗaya, wato ta kyautata ɗabi'arta. Wannan ita ce karamci da Masihul Maud alaihi salam ya yi mata, har ta so ba ta son in bari. Sai take cewa yanzu lamari ya sauya saboda irin kyautata da Masihul Maud alaihi salam ya yi mata.
Ya ci gaba da rubuta cewa irin tausayi da kyautatawar Masihul Maud ga ɗaya daga cikin hadimansa abu ne fitacce, musamman idan muka ga cewa ba shi da wata alaƙa kwata-kwata da Mirza Nizamuddin, domin kowa ya san cewa akwai rashin jituwa tsakaninsu, amma duk da haka ya kyautata mini. Hadrar Shak Yakub Ali Sahib Irfani ya ce, bari in ƙara ba ku labari game da Mirza Muhammad Beg, ɗan Mirza Ahmad Beg na Hoshiafo, wato wanda yake da alaƙa tsakanin Mirza Muhammad Beg da ahalin Masihul Ma'ud, su kansu ba su da kyakkyawar jituwa. Amma duk da haka Masihul Ma'ud alaihi salam ya kyautata musu domin neman falalar Ubangiji. Wato wannan su ne dangin Ahmad Beg da kuma Muhammad Begun waɗanda suke da matukar adawa ga Masihul Ma'ud. Mirza Muhammad Beg ya nemi aiki a Jammu, sai ya nemi Masihul Ma'ud da ya rubuta wasiƙa da za ta taimaka a ɗauke shi, wato a tura ta zuwa ga Hazrat Hakimul Umma. Ba tare da jinkiri ba Masihul Ma'ud alaihi salam ya rubuta masa wasiƙa, domin shi baya taɓa shayin yin abin nagarta. A wasiƙar sai yake cewa, wato mai karamci Muhammad Beg, ɗan wanda ka sani, wanda kuma ka riga ka san mahaifinsa Mirza Ahmad Beg, wanda a sanadiyar jakilci da adawa yake nuna gaba ga wannan bawan Allah. Amma duk da haka kuma mu ba ma rama mugunta da mugunta, sai dai mu riko da koyarwar Alƙur'ani, idfa billati hiya ahsan, wato ka kawar da mummuna da wanda yake mai kyau. Saboda haka dan me ba zan nemi ladan bin wannan umarni na Allah ba ta hanyar kyautata masa. Masihul Maudu alaihi salam sai ya ƙara da cewa ya samu wasiƙu da dama daga gurin Muhammad Beg, inda yake neman cewa da in gaya wa Maulvi Sahib da ya taya shi neman wannan aiki a sashen 'yan sanda. A sanadiyar haka sai ya rubuta Malam Sahib da ya ce ya nema masa wannan aiki. Wannan ya nuna cewa Masihul Maudu alaihi salam a kodayaushe a shirye yake taimaka bayan Allah, baya taɓa shayin ya bada kyauta ko kuma ya taya musu magiya. Haka kuma a duk sanda ya ga cewa ba wani abu zai zama kuma wato wuce gona da iri, sai ka ga yaƙi, domin gaskiya baya son almubazzaranci. Kamar yadda Hadrar Shak Yaqub Ali Sahib Irfani ya rubuta cewa akwai wani mutum a Qadian mai suna Nihal Chan, wanda ya fi shahara da suna Nihala. Nihala Chan Baharu Raj ya kasance mabiyin addinin Brahmin ne. Lokacin da yake matashi, kasancewa Bahinde ne, ya shahara da shigar da ƙara. Har ƙarshen rayuwarsa yana daga cikin mutanen da suka ci gaba da yawaita adawa ga Masihul Ma'ud, kuma yana tada musu hankali. Haka kuma yana ƙulla abuta da masu adawa ga wannan jama'a. Amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya zama matuƙar talaka, wanda wani zubin ma da wuya ya ci da kansa a rana. Wata rana sai ya zo gidan Masihul Maudu alaihi salam ya nemi da ya gana da shi. Wato duk da kasancewarsa maki, irin waɗannan mutane mun san ba su da kunya, ba sa jin kunya. Saboda haka sai ya je gidan Masihul Maudu domin yana fatan ya gana da Masihul Maudu. Aka gaya Masihul Maudu alaihi salam, kai tsaye Masihul Maudu ya tattauna da shi. Bayan ya gaishe shi ne Halcan sai ya fara bayyana masa yanayin da ke ciki. Masihul Maudu ba wai ko ya kwantar masa da hankali ba, sai da ya ba shi rufi 25, ya danka masa a hannu, ya ce yanzu ka je ka yi maleji da wannan, idan kana bukata zan ƙara maka. To daga nan sai zama ɗabi'arsa yakan ziyarta a kowane wata ko wata biyu, kuma a kowane lokaci Masihul Maudu zai ba shi maƙudan kuɗi. To banda wannan taimako ma Masihul Maudu alaihi salam da ya masa, haka wannan mutum ya roƙi kuɗi kuma daga gurin Hazar Khalifatul Masih na farko, da yarjejeniyar zai biya a rana kaza. Lokacin da wannan rana ta wuce, Hazar Khalifatul Masih ya nemi da ya biya, amma ne Halcan sai ya ƙi, ya watsi da wannan magana. Mai ruwa da ya ci gaba da cewa daga bisani Hazar Khalifatul Masih na farko sai ya nemi da in gaya masa, da na sake gaya masa sai ne hal ya faɗi abin da na kawo a baya. Sannan sai yake cewa malam ya ci gaba da turo min mutane da in biya shi bashinsa, amma Mirza Sahib shi fa ko da yaushe yake bani kuɗi, kuma ta hanyar karamcinsa ne ma fa nake samu in ci. Lokacin da na gaya wa Hazar Khalifatul Masih na farko, kawai sai ya ce to shikenan kar ka sake tambayarsa.
daga nan bai ƙara tambayar da ya biya ba. Ya ƙara da cewa akwai kuma wani mutum da ake kira Pandit Bejnath. Na san sau da dama Masihul Maud alaihi salam ya kyautata masa, duk da dai mutumin ya kasance ba mutumin kirki ba ne, halayyarsa ba a bar yabawa ba ce ba. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya rubuta shi ma a cikin littafinsa The Ahmadiyya Movement, inda yake cewa marubucin littafin Reverend Walter M.A. sakatare na YMCA. Wato wannan shi malamin addinin Kirista ne ya rubuta wannan littafi, inda ya bayyana ra'ayinsa game da Masihul Ma'ud. Yake cewa abu ne bayyananne ta kowane fuska cewa Mirza Sahib mutum ne mai sauƙin kai da kyakkyawar halayya da karamci. Irin jarunta da ya nuna yayin tsangwama da adawa daga gurin makiya abu ne na yabawa. Mutum kawai wanda yake da kyakkyawar halayya da kwarjini, wanda kuma yake da matuƙar karamci a bisa ɗabi'arsa, ke iya shajja'a mutane su zama masu karamci da biyayya a tsakanin mabiyansa. Ya ce biyu daga cikinsu sun sadaukar da rayuwarsu a Afghanistan saboda aƙidarsu ga Masihul Maud. Ya ce saboda ɗabi'ar Masihul Maud ce ya sa ba su taɓa watsi da shi ba. Rabaran in ya ci gaba da cewa lokacin da na tambayi dattawa 'yan Ahmadiyya me yasa suka shiga Ahmadiyya, mafi yawanci sun ce saboda halayyar Mirza Sahib, wato irin wannan fitacciyar halayyarsa ita ce ta sa suka yi masa mubaya'a. Masihul Maud alaihi salam sau da dama yakan yi jawabi kuma ya faɗi inda yake cewa shi a shirye yake da ya ɗauki nauyin 'yan adawarsa idan da za su zo gare shi domin su kawar da shakkun da ke tare da zuciyarsu ta hanyar yin tambayoyi. Sannan akwai ruwayoyi da dama game da wannan batu daga gurin Hazrat Mirza Bashir Ahmad, inda yake cewa Miyan Fakhruddin Sahib na Multan ya gaya mana cewa a zamanin Masihul Maud alaihi salam mahaifina ya taɓa zuwa Qadiyan. Gawurtaccen maki Masihul Maud ne mai yawan kushe shi, kuma ko da ya iso Qadiyan ma ya ci gaba da nuna adawa. Yayin da yake Multan yake cewa idan na taɓa haɗuwa da Mirza, Allah ya kiyaye sai na la'ance shi in gaya masa yadda nake zaginsa a bayansa. Ala ayyi halin dai na kai shi ga Masihul Maud, da Masihul Maud alaihi salam ya fito kai tsaye sai mahaifina ya tashi cikin karramawa. A wannan lokaci ban san me ya masa kwarjini ba, kawai sai na ga ya koma ya zauna. Akwai sauran mutane ma da suke cikin wannan taro, ba tare da wani ya tambaye shi ba. Masihul Maud alaihi salam ya ci gaba da yi wa mutane jawabi. Sau da dama yake cewa sau da dama mun so mutane su zo gare mu su saurari abin da za mu faɗi sannan su yi tambaya. Mu a shirye muke ma mu ɗauki nauyin tafiye-tafiyensu, amma mutane ba sa zuwa. Idan kuma sun zo sai ka ga sun yi shiru yayin da suke tare da mu, amma idan sun bar wannan guri sai su tafi suna korafi suna zagin mu. Masihul Maud alaihi salam ya ci gaba da tattauna, yana gabatar da koyar musulunci, yana neman waɗanda ke tare da shi da su tambaya game da musulunci. Mahaifina fa fitaccen mai jawabi ne, amma tamkar an sanya masa makulli a baki ya kasa magana. Da ai mun bar wannan guri sai muka ce me yasa ka kasa magana? Bai iya amsawa ba, kawai ya shiru. Kamar yadda Hazrat Mirza Bashiruddin ya rubuta, shi wannan mutum ya ce wannan mahaifina ba wai yana yi wa mahaifin Fakhruddin faɗa ba ne ba, a'a kawai dai ya yi jawabi ne dai. Ko da yake daga bisani ya nuna cewa shi kansa Miyan Fakhruddin daga bisani shi ma ya bar jama'ar. Sannan Hazrat Mirza Bashiruddin Sahib ya rawaito cewa Safiya Begun 'yar marigayi Malam Abdulkadir Ludihandi, malama ce a makarantar Nusrat High School, ta rawaito mini cewa wata rana wani mabaraci ya zo da tagar Masihul Maud ya roƙe shi da ya bashi kurta. Masihul Maud alaihi salam kai tsaye ya ciro ya ba wannan talaka. Mahaifina ya lura da wannan, kai tsaye sai ce ya Allah ya Allah, wannan irin karamci ne. Hazrat Mirza Bashiruddin ya rawaito cewa shi ma Rasul Bibi, matan marigayi Hafiz Hamid Ali Sahib, wacce ta kasance mahaifiyar matar Abdulrahman Sahi Fazl Jat, ya rawaito cewa dukkan nauyin gidanmu da abinci da tufa Masihul Maud ne ke ɗaukarsa.
wata rana masihul maudu alaihi salam ya sa aka yi masa tufa nau'i biyu, ɗaya tasa ce ɗaya kuma ta hafiz hamid ali sahib. Lokacin sanyi ne sai na tura sako a kira hafiz sahib. Lokacin da na tashi domin sallar tahajjud sai na nemi in dafa abinci sai sanyi ya kama ni. Hafiz sahib sai ya bani wannan rigar sanyi da masihul maudu alaihi salam ya sa aka ɗinka masa, inda yake cewa ke sanya ta. Yayin da nake sanya ta sai nake kunna risho, masihul maudu alaihi salam sai ya zo cikin murmushi sai yake cewa, rasul bibi yanzu kin sace mana tawa tufan ne? Sai na amsa cewa ya masihul maudu aini da tufan ma din naka ce, kuma duk kai ne mai kula da mu, muna ci mu sha ne kawai da abin da ka bamu. Sai masihul maudu ya murmushi ya ce ku ci ku sha, Allah ya ci gaba da albarkatar ku. Sannan hadar shak yakub ali sahib ya rawaito cewa yana daga cikin ɗabi'ar masihul maudu alaihi salam duk abin da yake bayarwa ba don nunawa ba ne ba da alfahari, yana yi ne kawai domin neman yardar Allah da tausayi ga halittun ubangiji. Wannan shi yasa ya fi ba da kyauta a asirce, ko da yake wani lokacin yakan bayar a fili ne domin ya koya wa mutane yadda za su dinka ba da sadaka. Daga cikin hanyoyin da yake bayarwa a asirce shine yakan ba da kyauta yadda shi kansa wanda aka yi kyautan da wuya ya san ya bashi. Sai ya ce bari in ba ku misali game da abin da ya faru da munshi Muhammad Nasir Sahib wanda ya bar Qadian. Sai ya ce da farko ya zo Qadian a matsayinsa na maraya, sannan a nan aka ilmantar da shi, wato a ƙarƙashin kulawar masihul maud. Dukkan nauyinsa jama'a ne ta ɗauka. Lokacin da ya girma aka yi masa aure, sannan yana aiki a ofishin jarida da ke Laho. Daga bisani ya je yana aiki a ofishin Badar da ke Qadian, amma salari ɗinsa rufi 12 ne kawai a wata ake biyansa. Da Allah subhanahu ta'ala ya albarkaci Hazar Khalifatul Masih na biyu da ɗansa na farko Nasir Ahmad wanda ya rasu daga bisani, Masihul Maud ya nemi wanda zai dinka kulawa da shi kamar yadda Sheikh Yaqub Ali Sahib, wato sai na ce Sheikh Muhammad Nasib ya dinka kulawa da shi domin wannan zai sama masa lada a gida duniya da gida lahira. Sheikh Sahib ya yarda da shawara ta ya kuma gode, saboda haka sai ya samu damar, kuma wannan mata sai aka bata kulawa da Sahib Zada Mirza Nasir Ahmad Sahib. To a wannan lokaci ne kuma Masihul Maud alaihi salam yayin da ake tattaunawa sai ya tambaya game da nawa ma wai ake biyan Sheikh Muhammad Nasir Sahib. Da ya samu labarin ana ba shi rufi 12 ne, sai ce gaskiya irin wannan kuɗi ba zai ishe shi rayuwa ba, kuma ko da ike dai a wannan lokaci farashin kaya ba shi da tsada. Wata rana yayin da ya zo wucewa ta gurin Sheikh Muhammad Nasib, wato ta ɗakinsa, Masihul Maud alaihi salam sai ya ajiye masa kuɗi wanda yake rufi 20 ko 25. Wannan mutum, wato Sheikh ɗin nan, ya ci gaba da bincikawa wa ya ajiye wannan kuɗi bai sani ba, amma daga bisani ya gane Masihul Maud ne ya ajiye domin biyan bukatarsa. To a wannan lokaci sai ya je ya siyo kayan ƙawa domin ayi game da abincinsa. Dama can jama'a Masihul Maud yana tura ana biya masa wannan bukata. Hadar Sheikh Yaqub Ali Sahib ya ƙara rubuta cewa ko da yake ɗabi'a ce ta Masihul Maud baya taɓa hana wanda ya tambaya, amma duk da haka kuma yana da ɗabi'ar gane ma wane ne yake da bukata tun kafin mabukacin ya kawo bukatunsa, inda ya rubuto cewa ranar 28 ga watan Oktobar 1904 kafin sallar safiya, Masihul Maud alaihi salam ya ba wani mai gudun hijira rufi 8 ko 10, ya ce yanzu sanyi ya kusa zaka buƙaci tufa. Wannan mutum bai roƙa ba, aka san haka Masihul Maud alaihi salam ya lura da bukatunsa inda ya bashi wannan kuɗi. Wato wannan kuma ba abu ne ke ɓantacce ba, wa'annan irin al'amura sun faru sau da dama. Masihul Maud yana ci gaba da taimakawa mabukata, baya nuna bambanci tsakanin aboki da maki, ɗan Ahmadiyya da wanda ba ɗan Ahmadiyya ba, bahinde ne shi ko musulmi, mutumin da zai taimaka. Hadar Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani ya rawaito cewa tana daga cikin halayya da ɗabi'u ta Masihul Maud alaihi salam ya gane bukatun mutum kuma ba tare da ya faɗa ba, sai kaga kai tsaye ya taimaka wannan mutum da kansa.
Game da wannan mun ga kuma misali daga Mukarrami Sheikh Fateh Muhammad Sahib wanda ya yi ritaya a matsayinsa na inspector daga Kashmir yakan yawan ziyarci Masihul Maud a cikin wannan shekara. Ya ce, duk sanda na ziyarci Masihul Maud alaihi salam a shirye yake da ya ɗauki kuɗin mota ta, to amma da yake bana buƙatar su ban taɓa karɓa ba. Wannan shine matuƙar karamcinsa a kodayaushe ba tare da na tambaya ba ko ina buƙatar taimako a'a zai bani. Na kuma lura ba ni kaɗai ba ne ba, yana ba mutane da yawa. Mutane sukan zo daga Siriya da ƙasashen Larabawa, wani zubin sai ya ba su kuɗi mai yawa domin su yi guzurin tafiya, tunda ya san cewa sun zo daga guri mai nisa. Haka zalika Shak Yaqub Ali Sahib ya rubuto cewa sau da dama akwai irin mabukata ɗin nan waɗanda ba za su fito fili su nemi taimako ba, sai dai su rubuto wasiƙa su tura domin kada kowa ya san sun yi roƙo. Amma idan Masihul Maud alaihi salam shi ma ya tura wani abu daga gare su, ta nan ne kawai mutane za su san cewa wane yana da bukata. Wani lokacin yayin shiga ciki sai ya ce wa mutum tsaya zan dawo. Wasu mutane sai su zauna suna tunanin Masihul Maud zai dawo, amma kuma sai su ga cewa lalle ya tafi ya kawo wannan abu da mutum ya bukata, wato tufa ce ko kuɗi. Hadrat Munshi Zafar Ahmad Sahib ya rawaito cewa miyan Nizamuddin Ahmadi na kafar tala talka ne tukub. Wata rana ya taɓa tattaki har zuwa Qadian ya ba Masihul Maud anabi a matsayin kyauta. Masihul Maud alaihi salam ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, sannan sai ya karba. Sannan bayan kwanaki biyu da Nizamuddin yake so zai tafi, sai Masihul Maud ya ce masa ya tsaya, ya shiga ciki ya kawo masa rufi 8 ya ba wa miyan Nizamuddin din. Hadrat Mirza Bashir Ahmad Sahib ya rubuta cewa Munshi Zafar Ahmad Sahib na kafar tala ya taɓa rubuto mini cewa Munshi Ali Gohar Sahib ya yi aiki a gidan waya na kafar tala. Lokacin da ya yi ritaya sai ya zama fanshansa bai wuce rufi 2.5 ba. Wato al'amura sun munana a gare shi kenan, sai ya koma gidansa a Jalandar. Ya rubuto min wasiƙa inda yake cewa a duk sanda zan tafi Qadian in zo in tafi tare da shi. Ɗan Ahmadiyya ne mai ikhlasi, saboda haka yayin da zan tafi Qadian sai na je Jalandar domin in tafi da shi. Mutum ne mai sauƙin kai da karamci. Saboda haka sai ya kintsa mana abinci mai kyau. Daga bisani sai na gane cewa ai ya siyar ma da kayan abincinsa ne domin ya dafa min abinci. Wannan shine yanayi na wa'annan sahabbai na Masihul Maud. Mun shi Zafar Ahmad Sahib sai ya ce sai na sai tikitan Ali Gohar Sahib da kaina, amma ya dage da zai biya. Amma na san yanayinsa, na ce to kana iya ba da wannan kuɗi ga Masihul Maud, wannan tikiti ne da na siya da kuɗi na. Amma da ya dage sai na ce masa to ka ba Masihul Maud wannan kuɗi, saboda haka sai ya ba shi rufi 2. Wato bayan ya zo na tsayin kwanaki 8 ko 10 yayin da muka je neman izini domin mu koma, Masihul Maud sai ya bada izini, amma sai ya ce Munshi Sahib ya dan jira. Sai ya kawo rufi 10 ko 15 inda ya ba Munshi Sahib. Munshi Sahib sai ya fara zubar da hawaye ya ce, ya Masihul Maud, shin ni zan yi maka hidima ko kai za ka dinka bani? Masihul Maud alaihi salam sai ya ce mani, abokinka ne, kai masa bayani. Saboda haka sai na ce masa akwai albarka a cikin wannan abu, karba abin da Masihul Maud ya baka. Saboda haka sai na karba muka tafi. Masihul Maud alaihi salam bai san yanayin da Munshi Sahib yake ciki ba. Hazrat Munshi Zafar Ahmad Sahib shi kansa ya rubuta cewa Masihul Maud alaihi salam yana matukar kiyayewa da yanayin waɗanda suke masa hidima, kuma domin kulawa da su yakan yi sadaukarwa da kansa, inda yake cewa wata rana lokacin sallar Idi na rawan rina ba shi da kyau, ya yi dauɗa. Duk sanda muka zo Qadian, wato mukan zo ne idan mun samu hutun kwana 1 ko 2. Idan muka iso, Masihul Maud yakan nemi da mu ɗan ƙara kwanaki, saboda haka ba za mu damu da koma wajen aikinmu ba, sai mu zauna. To a haka har sallar Idi ta zo ina wannan guri, sannan kuma rawani ɗaya kawai na zo da shi, wato tufar da ya zo da ita yanzu ta yi dauɗa kenan. Saboda haka sai nake tunanin bari in je kasuwa in siyo wani. Yayin da na nufi kasuwa, Masihul Maud sai ya ganni, kuma cikin hikimarsa sai ya tambaya ina za ka? Sai na ce masa ranar Idi ce yau, kuma rawani na ya yi dauɗa, ina son in je kasuwa in siyo. Nan take yayin da yake tsaye, Masihul Maud ya ciro rawaninsa mai albarka
ya bani ya ce idan kana son wannan karbi, ni zan je in nemo wani in saka. Irin tasirin da wannan ƙauna da kyauta ta yi mani ba zan iya bayyana ta cikin kalmomi ba. Na karɓi wannan rawani cikin mutunci. Masihul Maudu alaihi salam ba tare da wani ƙawa ba ya shiga cikin gidansa ya sanya wani rawanin. Hazrat Miyan Khairuddin Sakib ya rawaito wannan abu da ya faru kafin Masihul Maudu ya yi da'awarsa, inda yake cewa akwai wasu akuyoyi da wani mutum yake kiwon su. Mutumin ya zo daga Nangal Bagbana ne, inda aka kawo su domin ɗaurin auren wan Masihul Ma'ud. Wata rana Masihul Ma'ud ya zo wucewa, inda ya zo wucewa ta wajen makiyayin nan, sannan ɗansa ba shi da takalmi. Sai Masihul Ma'ud ya dube shi ya ce, kana tafiya ba takalmi, shin ƙafarka ba ta ciwo? Sai mutumin ya ce, wato ɗan nan ya ce, ni ban da takalma, kuma mahaifina ba shi da kuɗi, ba zai iya san takalmi ba. Masihul Maud sai ya ciro takalminsa ya ce, sanya wannan kaga ko zai maka daidai. Masihul Maud ya ce masa ya sanya. Mutumin nan ya ce, ta ya zan sanya takalminka? Masihul Maud ya ci gaba da kwaɗaitar da shi. Da yaron ya sanya takalmin sai ya gaya masa daidai, sai ya ciro ɗaya sahun ya ce, wannan shi ma ka sanya shi. Wannan yaron sai ya sanya. Masihul Maudu sai ya matukar farin ciki ya ce yanzu kana iya ci gaba da sanya su. Daga nan Masihul Maudu alaihi salam ya koma gida ba tare da takalmi ba. Wannan abu ne da ya faru a lokacin Masihul Maudu yana da shekaru 20 ko 30. Masihul Maudu alaihi salam a bisa koyi ga ubangidansa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kasance tushe ne da maɓulɓular karamci. To amma duk da haka a wani lokacin cikin hikima sai ya ƙi ba waɗanda suka nemi taimako. Kamar misali, Sheikh Yaqub Ali Sahib Irfani ya rawaito cewa 1889, wato a shekarar da Masihul Ma'ud ya fara karɓar mubaya'a, yana Ludhiana a wannan lokaci. Wata rana wani mabaraci ya zo gare shi ya ce masa ɗaya daga cikin danginsu ya rasu, kuma shi babu abin kuɗin da zai sai masa likkafani sannan ya kai shi makabarta, wato domin taimaka masa. Wannan mutum sai ya zo ya sanya wasu 'yan silalla a kwano, ya ce wai mutane ne suka taimaka masa saboda yana buƙatar taimako. Masihul Maudu alaihi salam sai ya umarci Qazi Khawaja Ali Sahib, wato wani ɗan Ahmadiyya ne, sahabi mai ikhlasi, inda yake cewa, Qazi Sahib, tafi tare da kai da wannan mutum ka je ka shirya janazar da yake bukata, wato da kuɗi da dukkan abin da yake bukata a bashi. A akasari ba ɗabi'ar Masihul Ma'ud ba ce ya yi haka, kai tsaye yake ba wa mutum abin da yake bukata, amma kuma sai gashi ya faɗi wani abu daban maimakon a ce ya tura shi. Saboda haka sai waɗanda suke tare da shi suka yi mamaki. Qazi Saki bai yi tambayi nawa zai kashe ba, kai tsaye sai ya ce wa mutumin, zo mu je ɗan uwana, bari in je in shirya maka komai. Wannan mabaraci ya tafi tare da Qazi Sahib. Bayan wani ɗan lokaci Qazi Sahib ya dawo yana murmushi, inda ya ce, ya Masihul Maudu alaihi salam, wannan mutum mayaudari ne. A hanya ya ci gaba da min magiya, inda yake cewa don Allah kada ka bi ni, duk abin da za ka bani kawai. Sai na ce masa, a'a, an umarce ni da in bi ka har gida, in duba gawan, in duba dukkan abin da kake bukata, in ɗauki nauyi. Lokacin da ya lura cewa lalle na ki ja bayan, sai ya naɗe hannuwansa. Daga nan sai yake cewa babu wanda ya mutu, ba a bukatar likafani da sauran al'amura. Ya ce wannan kawai sana'a ta ce, don Allah kada ka fallasa ni, ka kyale ni in tafi, ba zan sake ba. Wannan shine yanayin wasu mutane da suke neman taimako a wannan lokaci. Lokacin da Qazi Sahib idan ya faɗi wannan magana sai kaga ana dariya, amma duk da haka kuma abin sai yi wa Masihul Ma'ud, wato yana bayyana tasiri da hikima ta Masihul Ma'ud. Cikin hikima Masihul Ma'ud bai amsa masa kai tsaye ba, amma kuma sai ya tura tabbatar da cewa an gyara halayyarsa ba tare da an kashe kuɗi ba. Masihul Ma'ud shi da kansa ya rawaito wannan batu ko kuma wani makamancinsa, inda yake cewa yayin da nake a Ludhiana akwai wani mabaraci da ya zo gare ni ya ce wai wani mutum ya rasu, yanzu yana tattara kuɗi ne domin ya sewa mamacin likafani, inda yake cewa saura ana hudu ya rage. Wato
sai muka ce bari mu je mu duba mamacin domin mu ba shi gudunmuwar da yake bukata. Wannan mutum ya bi wannan mabaraci, amma bayan wata 'yar tafiya wannan mabaracin ya sauya al'amura ya ce ai ƙarya ya yi. Wata rana Masihul Maud ya samu wasiƙa daga wani guri inda ake ce masa mun so mu gina masallaci kuma za mu so mu nemi karɓo na agaji daga gare ka a matsayin tabarraki. Masihul Maud alaihi salam ya ansa da cewa hakika za mu iya taimakawa kuma yin haka ba zai addabe mu ba, amma a yanzu haka muna da buƙatu masu yawa, saboda haka mu zo mu sanya hannu a cikin wannan aiki naku zai zama albazzaranci. Masallacin da Allah ya gina a wannan guri shine masjid a ƙasa, wannan kuma shi ya fi kamata a fifita, saboda haka mutane su turo nasu gudunmuwar domin a gina shi don su samu albarka a cikinsa. Sannan sai ke cewa abokanmu na gaskiya su ne suka yarda da abin da muka faɗi, ba waɗanda suka dage wajen fifita ra'ayinsu a kan namu ba. Sannan sai ya kawo misali inda ya ce wani mutum ya taɓa zuwa ga Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa ya ce muna gina masallaci muna neman gudunmuwa daga gare ka. Imam Abu Hanifa sai ya ƙi, ya ce masa a yanzu ba zan baka wata gudunmuwa ba, ko da yake yana iya ba da kuɗi mai yawa, amma mutumin ya dage yake cewa ba wai ma muna neman mai yawa ba, ɗan kaɗan ma idan ka ba mu a matsayin tabarraki ya isa. Daga bisani sai ya ba shi kwabo. A wannan yammaci wannan mutum ya dawo da wannan kwabo inda yake cewa wannan ɗan silema da ka bani jabu ne. Imam Abu Hanifa ya farin ciki ya ce na gode, dama can bani da niyyar in ba da gudunmuwa ga abin da kake yi, wato domin akwai masallatai da yawa, saboda ka gaskiya kashe kuɗi a bisa wannan tafarki ba bukata ba ne. Ba kwa sallah amma kuna son ku gina masallaci kawai don riya. Masihul Maud alaihi salam yakan kuma ba wa yara kyauta dangane da bukatunsu. Akwai misalai kamar yadda Hazrat Mirza Bashir Ahmad ya rawaito inda yake cewa Bibi Rani Musiya, wato mahaifiyar Aziza Begun Sahib kuma matar Hakim Muhammad Umar Sahib daga Qadian ta ce na yi mubaya'a ta hanyar rubuta wasiƙa 1901. Kasancewar ‘yata Aziza Begun Sahib matar Hakim Muhammad Umar Sahib tana Qadian, sai na ce bari in ziyarci Qadian 1902. ‘Yar autata na tare da ni, duk sanda Masihul Maud zai fita domin tattaki da safe sai in bi shi. To amma kasancewar wucewar lokaci da tsawon shekaru ba na iya tuna abubuwa gaba ɗaya. Wata rana na dai tuna wani abu. Wata rana Masihul Maud da safe ya zo cin abincin safe, sai ‘yata ta fara kuka. Masihul Maud ya tambaya me yasa take kuka? Sai na ce tana son biredi. Masihul Maud ya ce a kawo mata biredi. Duk da haka wannan yarinya ba ta daina kuka ba. Masihul Maud ya sake tambaya me yasa ta ci gaba da kuka? Sai ya ce ai wannan biredin da kake ci ne take so. Sai Masihul Maud ya ba ta wannan biredi daga cikin wanda yake ci. Wannan yarinya sai ta karba cikin farin ciki, ta yi shiru kuma ta fara ci. A duk sanda Masihul Maud alaihi salam ya ɗora alhakin aiki ga wasu, yakan kula su ma da walwalarsu, kamar yadda Dr. Ituruddin Sahib ya rawaito cewa ya ce wata rana Hazrat Mir Muhammad Ishaq Sahib, wanda ɗan yaro a wannan lokaci ya fita wani guri, da aka gaya Masihul Maud baya nan, sai ya shiga cikin damuwa. Ya tura ɗaya daga cikin masu masa hidima da ya je gidan kwana ya kirawo ɗalibi mai matuƙar sauri. A wannan lokaci Kibla Baya Abdulrahman Sahib, wanda bai daɗe da shiga musulunci ba, shi ke kula da gidan kwana. Sai aka tura ni da mutane 3 ko 4 aka naɗa wannan bawan Allah a matsayin shugaban matafiyar. Da muka gabatar da kanmu ga Masihul Maud alaihi salam, sai tattauna da mu cikin mutunci. Ya ce na ɗan dame ku da na kira ku ko? Amma kuma za ku je ku yi wani aiki muhimmi ne, domin tana iya yiwa ku ɗan jinkirta ko kuma ku yi doguwan tafiya, tana iya yiwa ma ku ji yunwa. Sannan kuma sai ya ba mu biredi mai yawa, ya kuma kawo mana miya, ya ba mu fitila, ya danka mana, wato ma'ana dai tun da za su tafi neman wani yana tunanin za su buƙaci guziri. Sai yake cewa yayin da muke shirin mu tafi, sai ga Shek Yaqub Ali Irfani ya iso.
wato kasancewa ni an riga an ganni ba sai mun tafi ba, amma dai ala ayyi halin wannan ya nuna irin tausayi da Masihul Maud ke nunawa ko da masu yi masa hidima. Hazrat Muhammad Din Sahib ɗan Bago Sahib mazaunin Hyderabad, wato wani ƙauye da ke kusa da Qadian, ya rawaito cewa sau da dama Masihul Maud alaihi salam yakan kawo abinci daga gidansa ya ci a masallacin da ke ƙauyen mu ma kuma cikin karamci sai ya bamu. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya biya bashin da ya karɓa daga gurin mai ɗakinsa. A huɗubar da ta gabata na kawo batu inda nake cewa lokacin da baƙi suka yawaita, Masihul Maud alaihi salam yakan ciyar da su ta hanyar siyar da kayan ƙawa na Hazrat Ammajan, wato mai ɗakinsa. To bayan wannan huɗuba sai wani ya tambaye ni, shin mutum yana iya karɓar gwalagwalai na matarsa ya yi amfani da shi? Saboda haka anan bari in yi sharhi cewa Masihul Maud alaihi salam yakan karɓa ne a matsayin bashi kuma daga baya biya ta. Saboda haka mun samu ruwaya da ta zo inda aka ce Hazrat Mirza Bashir Ahmad ya rawaito cewa Rasul Bibi Sahiba, wato matar marigayi Hazrat Hamid Ali Sahib, ta ce lokacin da fari ya afkawa mutane, Masihul Maud alaihi salam ya ranci kuɗi daga Hazrat Ummul Mu'minin, kuma kamar yadda na faɗi wancan karan, wato rance ne ko kuma jingina, wato kuma Masihul Maud alaihi salam da kansa yake biya. Ala iya halin ya ranci wannan kuɗi ya siyi kayan abinci da sauransu da kuma kayan abincin da za a ba wa baƙi. Wato wannan ba wai kawai abinci yake siya domin ciyar da gidansa ba, har da wanda yake ba wa baƙi. Daga bisani ta hannun Hafiz Hamid Ali Sahib sai ya nemi Chaudhry Rustam Ali Sahib da ya tura rufi 500 da kuma wato fulawa. Lokacin da kuɗin ya dawo sai ya biya Hazrat Ummul Mu'minin. Kuma sau da dama ina ganin Hafiz Sahib yakan kawo jakar kuɗi. A wannan lokaci na fari akwai bukata, saboda haka akan ciyar da mutane da dare. Ala iya halin da ko da yaranta daga gurin Hazrat Ammajan ko kuma daga gurin wani yana biyan bashi. Hazrat Babu Gulam Muhammad Sahib ya rawaito cewa wani lokacin a Qadian matan ƙauye za su zo gurin Masihul Maud alaihi salam, za ka ga hannunsu jike, sai su ce Mirzaji, ‘yarmu ba ta da lafiya. Wani lokacin sai su nuna hannunsu su ce dubu ma ba mu ma wanke hannunmu ba, wato saboda suna yi wa dabbobi hidima. Akwai lokacin da wata mata hannunta ɗauke da kashin shanu ta zo ga Masihul Maud ta ce ‘yata ba ta da lafiya, tana fama da zazzaɓi. Masihul Maud ya ce kin kawo kwano? Sai ta gabatar da wannan kwano da wannan hannun mai dauɗa. Duk da haka Masihul Maud alaihi salam ya karɓa, ya cika shi da almiski da sauransu, sannan sai ya ba ta magunguna, ya kuma ce mata daga bisani ki giya mini yaya jikin yarinyar. Wannan ya gwada irin matuƙar karamci da tausayi da yake nuna wa talakawa. Hazar Shek Mahabud Nasif Sahib ya ce wata rana wata bukata ta taso mini, saboda ka sai na rubuta Masihul Maud da ya bani bashin rufi 10. Na rubuta cewa zan biya sau 2. Masihul Maud ya turo min wannan kuɗi. Ala iya halin yana daga cikin ɗabi'arsa baya ƙin taimakawa mutum. Haka kuma mun lura da cewa baya neman mutum ya biya shi. Kai idan ma mutum ya nemi ya biya sai ce dukiyata da taka daɗe ce, saboda haka ka ajiye a gurinka. Wannan ita ce halayyarsa. Sannan kuma akwai wani abu da ke bayyana irin albarkar da ke cikin abinci. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sabi ya rawaito cewa Miyana Abdullah Sahib Sanori ya rawaito cewa wata rana Masihul Maud ya gayyaci baki, sai aka dafa masa abinci a gida. Amma kuma yayin da za a raba wannan abinci sai ga ninkin wasu bakin nan sun zo. Masjidul Mubarak sai ya cika da baki, karamin masallaci ne. Masihul Maud alaihi salam sai ya tura sako cewa baki fa sun zo da yawa, saboda haka ƙara dafa abincin. To domin ba ta yiwuwa a ce mutane sun zo gare shi, wasu su ci wasu ba su samu abinci ba. Wannan ya saba wa ɗabi'arsa, ya kuma saba wa kyautarsa. Saboda haka sai ya dage da cewa kowa sai an ciyar da shi.
sai Hazrat Bibi Sahiba wato Hazrat Ammajan ta kewa Masihul Maud, ai babu abincin ma da yawa, ɗan abincin da ya rage aka dafa wa wa'innan baƙi. Tana iya yiwuwa sauran abinci mu ba su, amma duk da haka dai ɗan abincin zabda da ya rage yanzu me za mu yi kenan? Wato shi da kansa sai take cewa, wato ni ba zan ba da wannan zabda ba, zan kawai turo ragowar abincin ne. Masihul Maud ya ce, a wannan bai dace ba, kawo wannan kwanon da ke ɗauke da wannan abinci na zarda. Da aka kawo, Masihul Maud sai ya lullube shi da tufa, sannan sai ya sanya hannunsa ta ƙasansa, ya sanya yatsansa ta sama, sannan sai ya ce yanzu ki raba wa kowa abincin, Allah zai sanya albarka. Miyana Abdullahi Sahib sai yake cewa sai aka fara raba wannan abinci, dukkan baƙi suka ci kuma aka samu saura. Miyana Abdullahi Sahib ya ci gaba da cewa Masihul Maud alaihi salam shi da kansa ya yi, Masihul Maud ya yi mini ruwayar wannan, yake cewa da aka gaya min abin da ke faruwa a gida, sai ya amsa a wannan siga, kuma Allah ya sanya albarka a abincin, ya yawaita. Wato ba tare da wani biki da shela ba, Masihul Maud yakan ba wa baƙinsa a ‘ya'yan itatuwa da aka samu. Wannan ɗabi'arsa ce, kamar yadda Hazrat Mumtaz Ali Sahib Siddiq ya rawaito, ya ce akwai lokacin da aka sami inibi, bishiyar inibi a cikin farfajiyar Masihul Maud kan zo da abokanansa su zauna. Na tuna lokacin da Masihul Maud alaihi salam kuma ya bani mangwaro guda biyu, sannan ya ba wa dukkan abokaina da muke tare mangwaro guda biyu. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke gwada karamcinsa da kyautarsa. Waɗannan kuma siffofi ne da ya riko da su a sanadiyar koyi ga Ubangidansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan karamci ba wai kawai mutanensa ba, har da masu adawa da shi sai da suka amfana. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.